Me faru? Me faru? Takalmi na so ce. Kai yanzu aka wannan takalmin da me zaka dakata da ni? Ya kuriya. Kana ta takalmin nan ai yaya kan ta. A ga mai na dan gajeren yaron nan. Dan dugulguli da shi na nan baya. Wa dan iska ne wannan. Idan har ya sai abu baya ba. Ni sheda ne. Dan shekaran jiya ma a majalisa ya sai wata gida munafiki guda ɗaya iban na cilla mai a wasu to ni ma kaga ta ba zan san mai ba. Ai dan iska ne na gama haka fa mun je mun siyo gida mu a majalisa mun zauna mana cikin ci ba amma bismillah za sa mutane. A haba inda ni na siya ma sai ya ajiye ta. Dan guda ɗaya iban ta sa. Ni hanna shirya ma za a mai duka. A haba da Allah wannan dan da kulkule za ku da ka a jikin wannan. Wai uban yo ko uwan ne? Aya wannan ba sani ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Babu wai dan wani abun da wallahi ba gaba dai babu anan ba komai abinda zaka samu anan ba na dogo yake ne. Dogo bai shigo ba. Dogo ai ina ga zai shigo. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Malam dogo ka shigo kenan. Wallahi. Dogo hankalinka kauri yake. Me ba na je na kuka. Takalmi da ta kawo. Wane? Zai so shi Sabo. sabo. Idan an taga mata takalmi. Ne sha. Dan bai sha sai mutu. Rajan. Bari ana sha ma majalisar. Ai koi karo. Dan CD da shi. CD da shi. Ba ne komai dan Waya iya sai takalmin ma ina baban su ran nan na ga shi waya je wani POS 1000 ito ina ga ita ya dauka. ai na sai da shi ne. San mun raken dan ban tauna ni ba.